ba don ke ba ina a gode yari a gode da waya ba da waya an yi kada ba ganin da ake sama yawa ba kai ana kai ni ina ne wurin zama? Ina ne wurin zama? Nan ne? To na gode. Allah miki albarka. Allah miki albarka. To ni zan tafi. Zo yarinya. Ai ba tafiya zaki ba. Ai yarinya na kama ki ai kenan. Lalle kin ma alheri, kin ma adalci, kuma kin man karamci, amma ke baki san cewa ni makaho mai kidnapo bane? Mene namban babanki? Ni ka sake ni. Zan sake ki, amma sai kin bada namban babanki. Zan sake ki, amma sai kin bada namban babanki. Me namban shin kira shi domin in gaya masa cewa sai ya bada 500. Haka dai, Gauriya ta yazo ina so ya sace wata yarinya. Me ya faru? Yana so ya sace wata yarinya. A ina? A can. Mu je. Ka ga shi? Shine wancan? Shikenan ba damuwa. Je ka abinka, kar ka ga kowa ba. Kaji? Je ka. Ni ka take ni. Kar ki damu, babanki zai zo ya biya ni. Waye wannan? Ranka dade. Waye ne wannan? Ranka dade, wayo Allah. Makaho na Allah. Me nayi ranka dade? Me nayi? Kai baka san me kai ba? Karatu fa nake koya mata fa. Karatu nake koya mata. 500 din ne karatu. Ke yarinya ba karatu na ce miki yanzu mun yi 500 kenan ba. Kidnapping. Haba ranka dade. To ba, Babson Comedy TV ta kawo mana sabon salo, sabon samfur. Wai shiƙa da daddare in ji kaza. Babson Comedy TV ta zo, ga babbar tasha kuma mai kwazo, kuma tsarin mu mai kyau ba ke zo. Waƙoƙi na zamani, fim ɗin Hausa mai tsari, hira da jarumai namu, wasanni na nishadi, labarai akwai gummo, saka gasa cikin tsari. Babson TV tasha ce ta nishadi, zaka same mu nan muke babba da haja.